wato Allah shiga fadin malam. Babu abun da yana burge ni a cikin addinin musulunci wanda ya wuce ayi kuskure ma kullun so biyar a rana. Allah. Kai ku ka cika shewe dan gwari. Ba kuskure ma ake cewa ba alwala ake cewa da Allah. To ko ma dai wala ne ko alwala ne ni dai na burge ni. Ina ɗaya daga cikin abin da ya sa na ji daɗi na shiga addinin musulunci. Burge ni sosai wallahi. Dan gwari kaman yanda liman ladan ya faɗi maka. Gaskiya ne. Wannan abu ba kuskure ma ake kira shi ba. Ana kira shi ne alwala. Ko alwala ne ko alwala kuma duka dai yana da kyau. Shi musulunci da kake gani dan sauki ne ai. Gaskiya ne. Gaskiya ita rayuwar musulunci da kake gani. Gabaki ɗaya ana tafiya da ita ne cikin sauki. Gaskiya. Daga wannan sai wannan kowanne yana da gaban da zaka aje shi. Idan ka dauko wannan gaba zaka aje wannan gaba. Kowanne akwai inda ake cikin sauki dan gwari. Gaskiya ne mun gode Allah. Gaskiya ne ya mama ai shi dan gwari da kake gani shi. Ai yana jin daɗin musuluncin nan da ya shiga sosai. Gaskiya ne. Ai gaskiya ne Alhaji Hakimu. Wallahi tallahi. Shi kuskure ma kullum sai ka ganka fes ba ruwanka da wari ko ma bai kai wanka ba ruwanka sai a ganka ras. Malam nuna Allah duba mana lokacin sallah yayi kuwa. Gaskiya ya kamata a ci a kawo mana ruwa. Gaskiya Alhaji Hakimu. Kira yaro a gida ya kawo mana. Muntari. Bismillah. Yawwa, Allah maza ka je ka kawo mana ruwa a buta so da mu samu ne. A zuwa da sallah. Wato a kullum da na yi sallah na ji daɗi. Hankali na kwanta. Yawwa, to mun gode maza ka ma ka je ka alwala ka zo ka kai. A ce wani ya fara da buta nan da an kawo wani ya fara kama. Bari. Gaskiya wato kai usari ma da dare fa ala da dadi sosai. Barka da alwallan. Na dide da shi. Bari mu zo mu kakkama. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Umar liman babu abin da ya bani mamaki ka duba dan wannan dan kadan amma gashi ya ishi kowa yin alwala. Allah shirci. A dan an yi magana sai ku ce ku ne Hausawa. Wani ne ya fara yin alwala? Ba ni ne na fara yin alwala ba. A lokacin da na shiga ban daki na ga cewa ruwan yayi kadan ba zai yi ba. A maimakon yi fitsari na kasa shine na yi shacici. Kowa mana. Dan gwari kana nufin cewa da fitsarinka yanzu muke alwala? Shi what? Ba ga shi nan ya shi kowa ba, kowa ya lula, amma da an bar shi zai sani.